ya shigo wani da gaskiya maganar harshe ita ta kai ga tura har bango. Ku lura kwai abin da yake kai su za mu bayyana ummin zago. Mu haɗa hannu mai aiki na gaske mai ban mamaki, mu taimako don sa shauki komai kadan sai ya auke. Isa a yayi ina ta kira gumi yan uwa karbe raki, tuna akwai ɗauran ranmu gidan yari na neman yanci. A gida na gyara hali, na gyara halin jama'a. Gidan gyaran hali waraka, kowa ya shigo ciki da sila. Zare da abawa za mu ware mu faɗa muku gaskiyar magana. Kowa ya shigo ciki ku faɗa masa to wata rana za ya fice. Da duka da ya dami haƙuri da abin da ya faru za ya wuce. Ya yarda da kadarar da ta wuce a ɗanye a kalau ya isa. Hakan ma ya zama ilimi wata rana tabansa za ya wuce. Sai ku yi nazari ku tantance da misalai kan abin da na ce. Gidan gyaran hali waraka, turmi ka jora daka, sahuna na masu nika, haure ado a baka, dinki tare baraka, sutura asa a jika, bakin nura inuwa, baitoci suke ta zuwa. Rana mata kamar inuwa, waƙar gyaran hali waraka. Gidan gyaran hali, naga gidan gyaran hali, gidan gyaran hali, gidan da ke yin kwale-kwale, gidan gyaran hali, gidan da ke boye hali. Duk wanda ka gan shi ba fashi da ya kai kansa ba, kaddara ce ba ta wuce kowa ba ko da nan gaba. Ba da saraiwa ba yi wa kai ba, ba rigima ce ba, jarabawa ce duba. Wani ba shi da laifi ma kaddara ce ba ta wuce mai ba. Duka wanda yake a ciki kar da ya ce ba zai fita ba. Kuma in kuka duba har da kulawa kwa samu a ciki, sannan ku yi duba har da sana'u kwa koya a ciki. Wataran sai labari tarihi za ka bari a ciki, watakila ka zama gwamna ko fa shugaba na ƙasa na gani. Yau mun zama tsintsiya da abin ɗaurewa, gama a kurkuku da hali kyaukyawa. Mai manufa ta ku ba shi iyawa, maslaha muke a wajen ku na ɗaure. Dan gyaran hali aka kai ku ga ɗaure. Mu ba mu zo ba domin mu yi terere, mu zama solution a gidan ɗan kande. Yari gidan gyara na hali koko daidai, gyara hali na ka zama ya yi daidai. Kula karka yi wa asa da wukar fawa, wani in ya shigo sai ka ga ya zama daidai. In an taba kwano a tabo kusa, domin mai shari'a ba ya kushin shaida daidai. In ya shigo ciki sai ya zamo aya daidai. In ka zarce ke ruhi rayuwa daidai. Na yarda, to alama ya yarda, rarara ya yarda, Adam Zango ya yarda, Ma'az ya yarda, Fatini Jar ta yarda, Nura M Inuwa ya yarda, Mai Shadda ya shaida, kuma Humaira ma ta yarda, M Sharif ya yarda, Nura M Inuwa ya yarda, Uba na Cinedu, ya ma ya yarda, ƙungiyar mu ta tatin dukan wanda sun yarda. Ku tausaya wa maraya yan uwa, babu maraya sai rago. Ga mu gidan maza, ku yan maza, ga bargar maza, ku fito
maza marmaza marmaza samu gidan maza kurkuku dan maza kai ku fito maza kai ku fito maza hayya ku fito maza gidan gyaran hali in aka zauna zato wake hali zai canza in ka fito kar da ka kara kamar mure ka kama sana'ar gaskiya kira al'umma mu karbe shi kar da mu yi masa wariya na gode maka ne Allah sarki ne duka abin da ya faɗi da ni ya kaso ya zama haka Allah fita na daura dan ya saki Allah fita na daura dan ya saki Allah fita na daura dan ya saki baba na ci ne do a yau batun da nake Allah fita na daura dan ya saki maza mata ku ji yau batun ku rike Allah fita na daura dan ya saki kowa ya shiga ba da san shiga ne Allah fita na daura dan ya wasu ma laifi na su ba halin su ne Allah fita na daura dan ya wasu kage da shan ashe rabon a yi Allah fita na daura dan ya gidan gyara na hali gidan yari duka abun da ya faru za ya wuce ga mai gidan gyaran hali mu furta dalili asali dukan mai hankali zai gane banda fili-fili wani sharra aka yi masa ya shigo don mai da bakin hali wani shi kuwa kaddara ta rasa shi ya je ya yi dan hali karka zage su karka kushe su kuma karka yi izgili ko an haɗu dandali mu taya su tawakali mu yi aikin hankali da tunanin runguma yan uwa jama'a yawan haƙuri baya haduwa a da aibu kai ma gyara halin kamalu guji karya kar mu shige yawa gaibu